wannan yaran shine ya ba su wannan gidan dan shi ya ba su haka ma wasu yake nema kare ya ba tunda abun ya zama haka wannan gida an lalata shi an sa fasi a ciki ba abin da za a yi dan shi zinna ba zan koma gida ma sai na je na iske mana na shaida masa irin abubuwan da ya zama to cewa ake a wannan gida yayi to do Allah kamar wanda lokaci ne yaro ake samun shi eh eh mun ne war haka yanzu ba da wasu gida za ka zai tsaya mana kai mutuna ga wasu sun fara shi na yamma ce lokacin dawo wasu da yamma ko yamma zuwa ƙarfe 4 zuwa 5 yau zuwa dare gaba ɗaya kuma sai su kwanta su shi ne lokacin da suka shikenan yanzu duk malam din zan je dan ya zaman to ce mai bayani mu zo da shi ya gane wa idan sa kuma ya ga irin abubuwan da ake a nan gida a gidan hada-hada kowa na hada-hada wancan hada-hada waccan ma ita ma hada-hada kai kuma me kake a cikin gidan daga ka fito yanzu to ni dan ina dan yi dan aike-aike ne da in sharaka hawan ciwon jama'a duk ina yi ba abin da ma na yi kace dai kawai kai yaron bariki ne almajirancin ma ka ajiye shi ka koma zama gidan da ko dan biya na suke ne suna dan ballada ne san abin nan kai kai ma zan ma nasiya ka malami ka kiyaye ka kora malami sha duk irin wannan harkar ta kai ki zama in an kawo almajiranci sai ku ba almajiran ku koma almajiran kawai ko da kuma ɗan Daudu ko ya ka zai zama to cewa kai ma ko ka koma dan Daudu ko kuma ka koma lalataccen ko to wallahi wallahi inda na san makarfi da kike ya sai na ji na samu malamin na na ga ya masa kai gure mai mutunta ai ya ai ya gure ba za mu yi da kudi gura chakatu ba za a wani ai ya shi za ku lalata mana unguwa ku ba ta mana unguwa kana almajirin ka da kai kakana ma ka zama dan bunni kaya sun banza eh zan gaske wai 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 na kagar ubana wani ma aski na ko ta kagar uban ka da kuma wannan wannan nake kukkulle gashin kan nan eh zan gyara wai na kagar ubana zan gyara ai bu mu yi wa iyayen mu haka ne almajiranci ba aka kawo almajiranci ba aka kawo a gidan hada-hada kowa na hada-hada wancan hada-hada waccan ma ita ma inda na gode wa Allah ba da iya waccan dai ni tsaya ba ina da business dina wanda na gode a gida a gida a gidan hada-hada a gidan hada-hada a gidan hada-hada hada-hada a gidan hada-hada hada-hada tunare nake so mai kamshi mai kyau wanda duk inda na shiga za a yaba da shi gidan ka zo nawa ne wannan? 5,000 ne ba sa da. A gidan hada-hada kowa na hada-hada wancan hada-hada waccan ma ita ma hada-hada Assalamu alaikum kowa hada-hada kin ga na dawo ko? Wallahi in gaya miki dai kin ga kawai ina ganin ki na cikin kwanta mai ina son ki da kawai Allah sarki dama haka Allah yake kin ke bara in baki labari to kin ga wannan mutumin da muka shigo da shi gara ne zuwa ne kawai na wanke sa ba ki gaya sai mun kayan 10,000 ba na gani kuma yana son ki ai in gaya miki gara ne a gidansa nake a zaune da ni yar bautar kasa ce gara a gidansa ma nake a zaune babu abinda na rasa ci na sha na komai yana yi mini wallahi yanzu shi tsakanin shi da Allah ya dube ki zuke kiyar bata kan ku san ko wakin wanda ya rasa ai shi ma ya san zaran ba kalai ya kin san garorin nan da kokari a wallahi na ma ga kokarin shi kin ga kissa ta shawar mata lemo na babu kala abinda baya sai amma hakke ka dake za a bani Allah wallahi ka wata kai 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 irin garorin nan fa sun fi dadin harka kin ga dai bara in ta zan dinga zuwa insha Allah bara dai na tafi to shi to na gode sosai kawata okay eh yawa kawata a gidan hada-hada kowa na hada-hada
wancan hada hada waccan ma ita ma hada hada ina riya da aka kanta biya kudinta bari mu bata tin ta kidi na dai da yake ustad ma dai biya nasa kidi na dai da bil bai ba bari mai assalamu alaikum bismillah malam bin wa alaikum salam banyan banyan da mutum malam to malam kaga wannan shi ne yaran gida banyan banyan kuma nan gidan ba irin bada da ba a yi karuwai ne yan daudi ne matan aure ne aje a dauko su a kawo su zawarawa ne a dauko a kawo yan mata ma a dauko a kawo idan ma namiji ne a dauko a kawo saboda badalar da ake anan kuma banda shaye-shaye za a dinga yi na kwayoyi da zuwa shan wiwi da sauransu ne duk ya daure musu bindiga shi kai dana ha malam ka shiga cikin kowane daki a cikin gidan ko mace ko namiji kuma kowa yi mai cikin wannan gidan ita tsara mishi na sanin shi ha dai spray da nan tsara mun gudu gudu dasa a gidan hada hada kowa na hada hada